assalamu alaikum kamar yadda kuke gani wa'annan ruwan suna haura suna shiga gidajen mutane sakamakon rihe musu hanyar ruwa da aka yi masu kudade sun zo su yi manyan gidaje a hanyar ruwa kuma suna shiga gidajen mutane which is very bad ya kamata a ce gwamnatin jihar Niger ta sa baki akan wannan abu kuma gwamnatin jihar Masho local government ita ma ta sa baki a cikin wannan abu wannan abun yana wa mutane banna kuma talakawa ne baya da za su yi ruwan suna shiga gidajen su suna musu banna kamar yadda kuka gani nan shaguna ne dake bakin titi kuma ruwan suna haura suna shiga har cikin shaguna gaba ɗaya masana'anta an wace kuma wannan ya samu asali ne sakamakon masu kudade da suka zo suka yi gidaje a hanyar ruwa ya kamata a ce gwamnati ta sa baki saboda talakawa ba su yadda za su yi assalamu alaikum kamar yadda kuke gani wannan gidaje ne gaba ɗaya na mutane kuma ruwa ne suke shiga cikin gidajen mutane sakamakon karamar hanyar ruwa hanya ta yi karama dole ne ruwa su nema ma kansu hanya yanzu ku riba kamar yadda kuke gani nan gaba ɗaya gidajen mutane ne kuma ruwan suna shiga kuma talakawa ba su yin wannan hanya hanya ce wadda dole sai gwamnati ta ce maka ta sa baki assalamu alaikum ƴan uwa kamar yadda nake nuna muku wannan kamar yadda kuke gani gidajen mutane ne kuma ruwan sun riga sun gama bin ko ina kuma mutane ba su da za su yi domin talakawa ne kuma talakawa ba su da hanyar da za su yi ruwa kuna dai gani wa'annan ruwa ne a cikin garin gada Masho local government Niger State akalla wa'annan ruwan duk wanda ya shiga cikin su sai sun kai gaban wuya akalla wa'annan ruwan duk wanda ya shiga cikin su sai sun kai mai wuya this is unfair this is something that government supposed to talk on it ga tayawa ranar da nage mutane ba wasu setin gidan mai sai ka ga ruwa sun antiya sa hawa kan titi a wani mutane suka dinga mun gadama yanzu ka je ka gani daga sai kwalbatin na tawon gidan mai mana karama ce bari mu je ka gani wallahi ta yi What's that entire karama? Life coverage kike yi ne? Ni I don't have MB, I could have good life coverage. Tai karama. Nan tsakiyar titi ne, ruwan ta tsakiyar titi suke haura suna shiga gidajen mutane. I have na riga na yi wannan for long. I have coverage this place. Look. Allah ku dubi ruwa